Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani direban taksi ya ba da wannan kisa daga birnin Alkahira. Ya ce wata rana yana tafiya sai wani mutum ya tsaye da shi a matsayin fasinja. Da ya ɗauke shi, ita kuma taksin nashi tana ɗaukan mutum huɗu ne, ɗaya a gaba uku a baya. Ya ce suna tafiya ba su yi nisa ba, sai wasu mata suka tsaye da shi. Fasinjan da ya ga matan nan sun tsaye da shi sai ya gaya wa direban cewa kar ka tsaya a gurin matan nan, ka wuce zan baka kuɗin taksin gaba ɗaya. Direban abin ya bashi mamaki, suka wuce sai da ya je ya kai shi inda zai je. Sai ya ɗauki kuɗin taksin gaba ɗaya sai miƙa masa, sai ce to kafin na karɓi kuɗinka sai ka gaya min me yasa zan ɗauki waɗannan mata biyun kace kan na ɗauke su na wuce, kan na ɗauke su zaka cika min kuɗi. Sai wannan mutumin yake gaya masa cewa shi mutum ne wanda an san shi shahararren mazinaci ne a gari, kowa ya san arkinsa kenan aikin zina, kuma duk matan da aka gan shi da su ana musu kallon mazinata ne. Ya ce waɗannan mata bin kuma 'yan anguwarmu ne, na san su mata ne masu tarbiyya masu mutunci daga gida na mutunci. Yau idan aka gani da su mun sauka daga taksi ɗaya to mutuncinsu ya zube kenan har abada, za a rinka yi musu kallon mun je mun yi harka da su ne mun dawo na aje su, saboda na kare musu mutuncinsu. Duk da ma shi ba mutumin kirki ba ne, amma ya ce saboda ya kare musu mutuncinsu kada ya zubar musu mutunci ganin cewa sun fito daga gida mai mutunci. Ya ce shi yasa na ce ka wuce kar ka ɗauke su domin na cika ta maka kuɗin, domin waɗannan yaran na san su yara ne masu tarbiyya, kasancewa ta tare da su zai shafe su ya zubar musu da mutunci. Wannan direban taksin sai ya ji maganar nan ta so sa masa rai, sai ce tun da kayi ne domin kare mutuncin waɗansu mata bayan Allah mutanen kirki, to ni ma na yafe maka kuɗin taksin. Allahu akbar. Ku duba, duk da cewa shi ya yarda akan kansa ba mutumin kirki ba ne, amma bai yarda sanadiyarsa mutuncin wani ya taɓu ko ya zubarwa da wasu mata masu kima daga gida na daraja ya zubar musu mutunci ba. Allahu akbar. Amma a zamaninmu na yanzu waɗansu bibiyar mutum suke mai mutunci domin su zubar masa da mutunci, ba don komai ba saboda a tunaninsu suna so su zubar masa da mutunci domin kawai duniya ta yi masa dariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisin da ya fita a cikin Jami'at Tirmidhi, man radda an irdi akhihi al-muslim radda Allahu an wajhihi an-nar yawm al-qiyamah. Mutumin da ya kare mutuncin wani dan uwansa musulmi, sai yayi iya kokari kada ya bari a taɓa mutuncinsa, to Allah zai kare shi daga wuta ranar tashin al-qiyama. Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya samu cika da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.